ha kutuma baro wannan kai ya sa taj wai a ce mutum idawo da wona wai ba abinci wai na je gidan nan wai kaka wai ban gama ba kaga man da kaka ta ce idan bai na so ida tina to kare ta ba in ba haka ba Allah ya dina ai wallahi tallahi na ganin bala'i dobi ma kuwa na ganin bala'i wallahi na'am ya akai kaka wai ta ce wai a gaya muka wai an ba baki abincinka kan uba yau da bala'i kenan billahi la ilaha illa huwa kan uba je ka yau akwai bala'i kenan yau wayannan bakin ko su waye billahi la ilaha illa huwa daga fitowar su je kana gode billahi ba karamar rahin mutunci da musa ai wallahi tallahi jira nake kawai su fito kai kan uba kuda billahi idan ba na da gargaje ku ba Allah ya kira yau da ta yau ba za ku ƙara zuwa ku cinye mun abinci na billahi lillahi a kai a he soje ne kai ina zaka a yalla bai dan koma ne kamar da busha shashe ba mu san me muke ba mun ji kana magana zaka zo ka gargaje mu ba a yalla bai ai ban da hankali wallahi mahaukaci ne a irin ku muke ne ma Allah ku dan burau baki ba za ki bari wai Allah da mu ku hakuri Allah maka hakuri da Allah da Allah yana kake hakuri wayo Allah ka ta wayo Allah wayo